Baba me tun da safe aje kaina tun da safe ana neman ka kawo kayan da za a yi abinci kayan miya ka gagara ka zo kana tafa min yawo da wata na kananan yaren kai wannan ba na isa kai wannan da kake ganin ta wannan da kake ganin ta yar gidan abin nan dukkin bala ne kana ganin ta ina kokarin ba ta sako ne wurin babanta shine kake wani magana sakon mene shi yasa ka ganni ko kana ta tafi shi yasa nake cewa ta je zan zo same babanta a gida to mu je mu same ta akan me yanzu da ni da kai mun zama iri ɗaya kenan saboda za a bada kuɗin abinci ka je ka ce wa mamanka da kuɗin da kake sace min da wanda kuke haɗa baki wai ku amfani da shi ku kayan miya baba na'am wani me yasa kana cin na sace yau na shirya maka kana yau inda kana jin kana da wani Allah yau din nan kai baba na ne ba kana shi da fada da ni ba ba kana kai yaro kai ka sassana wani doshi na a susuna ma ciwari da ka ni ma